A kuma bakin magana me yake faruwa a ƙasar nan? Ni ban sani ba. Kace? Ce muku ban sani ba. Da alamu ranka ya ɓaci. Na gaji da baku shawaran asara. Na fada kuna ji amma kuki ku gyara. To menene mafita? Da ni da ku da kowa ya fara. Bin Allah sau da kafan mu ga idan za a kara. Amma ta ya kasa za ta canza akuyan luwadi. Gaskiya kan ƙasar nan ba za ta cika ba in dai akwai su. Wai yanzu zina haka sawa suna ado. Idan kin cika a ganki kina madigo. In tambaye ki Allah kike wa gadara. Kai ki fasa diyan asara. To Allah ya shirya. Daga nan sai me? Abu na ƙarshe sai an kauda kabilanci. Silasa ya haifar da munafunci. To Allah ya gyara. Ni fa kasar nan ban hangi gyara ba. Ta ya gyara zai zo ba a ɗauki ran mutum komai ba. Gaskiya ƙasar nan ba a ɗauki rai komai ba. Da gyaran ƙasa kuke magana. A ƙasar nan alfarma za a hana. Kowaye kai ko ɗan waye idan kai laifi a zauna. Ai maka hukunci daidai da yadda doka ta nuna. Gaskiya dole shugabanni su gyara. Kowane gyara ma kuke magana a ƙasar da cin hanci ya hana adalci bayyana. Me ya kamata a yi? Wannan sakon masu mulki na bashi kwana da yunwa mutum da ya sai an tuhume shi. To ya kuke gani idan ya rasa ran shi? Sai me kuma? Abu komai Allah duk wanda ya zamsalar damuwar mu kadamai. To shikenan. Allah ya sa gwamnati ta ji kuma ta kula. Kuma wallahi ba za mu kyale ba, muna da murya kuma ya zama dole a ji mu.